Assalamu alaikum ƴan'uwana, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Idan wannan shine zuwanka na farko a wannan channel, ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin ba mu ƙwarin gwiwar kawo muku shirye-shiryenmu na cikin gida har ma da na waje. Gata nan dai ana nuna iyawa a ita. Take ma shegen yaro ne ba. Na wasan. Eh? Na wasan. Shegen yaro ne a taken ma. Gata nan. A dama Murtala an yi in aka tsaya ma daga shi ma ya kashe shi. Bai shan komi. Gata nan Murtala ya samu gawa ta kubce. Ya samu gawa ta ke ta kubce. Gata nan. Gata nan. Atake. Gata nan Murtala da atake. Gata nan dai ga hannuwa take an gama kai. Gata nan. Ga hannuwa take an gama kai. To taro ta. Gata nan a tsaye da yaki. An ce su yi kowa. Gata nan. A taken bai zai. Murtala ya samu gawa. Murtala ya samu gawa ya ta kubce. Ya san ba ta daukan Mani bel ne so ne. Wa so ma mani Da kai suke ta yanzu. a me ke take Mani bel na wata shi suke ta. Kuma mani bel sai ka yi ba ka gane sai saki. Gata nan. Gata nan dai. Murtala Abdu gata nan. Murtala Abdu atake. Gata nan. Gata nan dai ana regawa ana komawa. Gata nan. Za ta rega ramu. a nan ne yake ba yaro ba ina A yi kokowa ba. Yawwa Murtala ya sami gindi. Murtala ya sami gindi. Yawwa ya zama. Atake ya hwani. Murtala ya kada atake. Murtala ya kada. Karka bugi ya barka. Yawwa. Murtala ya kada atake. Shi ya kada kai. Kai. Wai shi ya kada ce mai wai ya wani. Wannan dawa-dawai. Yawa. Dawa-dawai wannan. Sha takwas da waye. To wuta ku yi ta kayi. A yi ta awon ya yahi. Ya gashi ne.
ke tsakanin hayo kora da shamuwa lamba daya. Yan mata mai ne dai duka ta gama su. Gaiwa ta tutse ta. Gaiwa ta tutse ta yan mata mai ne duka. Yawwa shamuwa wayo hayo dubara. ce Allah Gashi da haka ga wayan. Shamuwa wayo hayo dubara. suna goma da goma. Shamuwa kowa goma da goma. Ga ta nan dai. Ga hannuwa ta ayo kora da shamuwa lamba daya ga hannuwa ta dukkan su yan mata mai ne ta gama su yanzu kowa ta kan shi yake yawwa ga ta nan ga hannuwa ta dariya kai zani ita dai kowa ya samu kama gari ga ta nan dai ga ta nan kuma hulani ne dukansu ce Allah Allah duka hulani ne ba wani abin kirki ne dukkan su hulani ne dariya kai zani Allah guru za ka zura da ba ka handa ya wani ga ta nan dai ga hannuwa take la wala la ga ta kwata nan dai ga ta ga hannuwa take shamuwa lamba ne hayo kora tawo ga ta nan hayo so ke dauki kawa da ƙari kwarai kwa ya ci suka ma dai ya ci suka kuma dukan su hulla ne isilinsa yan dingatsi ne duka yan mata mai ne duka ce Allah Allah ku duka su mata mai ce da kowane ma mata mai ce kuma hullani ne kuma hallo a kasar ma hallo duka su yan mata mai ne duka yan jihar mata mai ne duka da bartama din mata mai kuma duka hullani ne ga ta nan dan shago santir ja tsanwa santir bula kowa haka yake ce mana a dama waya giya muku ko surutun ku ne kuke batun jiya ba ake ta bu gobe dan shago har ta ake dan tare da gobe kuma ƙarya ce Allah ni ba ma ji wannan wannan koko ba ta bata lokaci kowa za yi gare shi wancan hawayen ma an yi shi wayo da ƙarfi dan shago ya wancan wayo ya yi shi ƙarfi ta ga koko nan tsakanin dan shago da shi da tsanwa dan shago shine mai santir ja na mata mai tsanwa mai santir bula nawa gari ne tsanwa nan take ta ne nan take ta ce da mata mai ta hankali hankali dan shago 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 abu a hankali abu a hankali abu a hankali wannan mugun kokowa ce wannan kowa san hannun shi ta Allah ba mai rabo sa'a yawa dan shago ya samu kafa dan shago ya samu kafa dan shago karka daga dai dan shago karka daga dai karka daga dai dan shago yawa bai ida saba bai ida saba bai ida saba dan shago bai ida saba bige hannu bai ida saba dan shago bai ida saba dan shago bai ida saba ne hankali dan shago a albitir musa yawa dan shago ya kai kulat a ƙarfi gare shi shaidan yaro ne kawai dan shago ƙari ya yi shi ya daidai ku kewaya dan shago ku kewaya ku kewaya wallahi ku kewaya Allah ma mu sa da rabo ai training yake dan shago ba gani ba to ga kokowa na tsakanin Kabiru Gali Zandar Komin yake wancan dan fulani na bagawa na wani gari ne shi na balbaje ne yawa ga ta nan to ga ta nan yawa ga ta za ta duka gaba ga ta za a duka wanda ma yan gida na ma ne suke kira na to yi kana kira Tana mu da daya. ga
Kabiru Gali da yawa da hayo na baga. Gaskiya da mulci a kokokwa duk masu zahin sun wuce. Wannan Mamman Ibrahim Bagobiri ne na Barbashi ko da shi da waye. Dan ta daga tashi ka rana tashi kaɗan ka rike ka wani kai shofe. Na sani. Hankali Bagobiri, hankali Bagobiri, hankali Bagobiri. Hankali Mamman Ibrahim, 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 hankali Mamman Ibrahim Bagobiri. Mamman Ibrahim Bagobiri ya yi kayi. Mamman Ibrahim Bagobiri na Barbaji ya kada wane ne da dinga? Na sani ta zo Magajiya ta suka. Magajiya ta suka. Magajiya ta suka. Magajiya ta suka. Magajiya kada. Magajiya kada. Magajiya na magana ta gani. To ya kada wane? Ya kada Abdulsalam na mata mai. Yawa to masha Allah. Ya daidai. Yadda magana ta kai ne kada na mata. Na mata mai. To madalla.